To salamu alaikum jama'a yan uwa maza da mata mutanen samu naka kowa ba. To yau ga Adamu Zango ga baban Zango. Da haka yan bakin ciki wanda kuke zaulayen mama na ta samu naka yau ya kare yau ta gani fa wannan ya kare. Ki gaya musu babu ce to gani ga ki sun ce ba za ki gani ba. Ga shi ga da mu Halima. Ba wanda ya san Halima. Yawwa. Halima mai dan waki a ganyen oda ga ta ga Zango. Gani ga ita. Ga ta. Yawwa. Kar ya mutum yi mu gori. Gori ya ishe ni. Yau gani gashi. Gani a daki ci gani da makan. To ga ta a gidana yau. Shine dan babban dan mu. Wata rana kuma za ku ganna a gidanta. Insha Allah kafin in bar duniya ko ta bar duniya sai na Yauwa magana kenan. Duk wani abin da zai yi. Sai ce a ha daki zo yi maki to yau kar ya mutum ya kare. Wanda yau kamar na gaishe. Let's go! It's the motherfucking Eagle Double G. Wahidi. Sadaka? Iya taimaka wani da sadaka ko in shigo in yi ba, in wa nake ji ba. Wahidi. Kai da Allah gafara can da Allah gafara haba da Allah kawai da irin almaji ka hauro to zo ka hauro ka dauka ka san mu kwanan mu nawa bamu dora girki ba yau satin mu biyu baka san ana lockdown ba haba da Allah To a taimaka wani da sadakar ruwa a to tunda ruwa ne zaka iya samu amma kai ka daina haka da Allah Allah gashi da Allah Kai ni zaka ba ruwa kuma ruwan ma ruwan burtsatse saboda kare na mu hankali. Let's go! Ni dai kamara. Ni mare ka ni dai kamara. an mare ka din To Allah ya isa.